Barkanku da zuwa tashar Algaibu TV. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hatsarin Mota Mafi Muni wanda aka yi a hanyar Kano wato Zariya Road a yankin Kura local government mota kirar golf da kuma lita ice. Mutanen da suke cikin waɗannan motocin gaba ɗayansu sun ƙone kurmus. Ba a samu ɗauki daga motocin gwamnati masu kashe gobara ba, sannan ɓangaren abin da ya shafi mutanen gari su suka yi ta kokari su ga sun kashe wannan wutan da ya kama waɗannan motocin gaba ɗayansu dukkan su biyu. Amma duk da haka fasinjojin da suke cikin waɗannan motocin gaba ɗayansu Allah ya musu rasuwa, duk sun ƙone da ransu. Ku gera zama don kallon yadda abun ya kaya. A tsakiyar hanya motocin suka yi karo kuma a cikin gari, amma ba a samu ɗauki daga gwamnati ba. Irin wannan al'amari da ke faruwa a wannan kasar namu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rayuwar talaka bai zama to komai ba, sai dai ai amfani da talaka lokacin da ake neman ƙuri'ar zaɓe. To saboda ƙalubalen mu ne gaba ɗayan mu ya mu talakawan Najeriya, mu san irin shugabannin da zamu zaɓa kanmu. Domin haka ku gera zama don kallon cikakken wannan bidiyon yadda ya kaya. Hatsari ne wanda aka yi shi a hanyar Kano Zariya Road. Ga nan bidiyon, ku zauna ku nisu ku kalle shi har zuwa karshe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wasu motoci ne da wata golf da J5 a nan kan hanyar Leta Hais da wata golf a kan hanyar Zariya Road suka yi karo gaba ɗaya gashi nan suke ci da wuta. Yanzu haka nan duka mutane ne a cikin mota, mutum ɗaya ne ya fita daga cikin mota, mace ce ƙwaya ɗaya. Duk waɗannan mutane ne suke ci da wuta, amma har yanzu babu agaji da aka samu daga hukuma na a zo a kashe wannan abu da kowane irin bangare. Ba fire service ba wannan, sai al'umma gari ne kawai suke yin iya abin da suke iya. Wannan shine yanayin halin da muke ciki a Najeriya yanzu. Kalli wannan motan tana ci da wuta, duka mutane ne a ciki, duka mutane duka ba nisa a kan titin Zariya Road abin ya faru. Kusan Kano zuwa Abuja kafin a karasa Kura, gashi nan motoci gab da Kura. Har yanzu babu wani agaji, ba wani agaji da aka kawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a wannan fa mutane ne suke ci da wuta haka, mutane ne suke ci da wuta, mutane ne. Al'umma ku gani irin halin shugabancin da ake mana a wannan ƙasa din a yanzu. Ku kalla motoci ne, jiyan da mutum ɗan adam ne, duka motoci ne a cikin mutane ne a cikin wannan mota. Yanzu ba yanda za a wuce, yanzu mutane dole kowa ya tsaya a kan hanyar Zariya Road, ba yanda za ka iya wucewa. Har yanzu babu wani agaji, ba wani fire service da suka zo, babu wani wanda ya kawo ne, babu ko motar police, kowa babu a wurin, babu. Gaskiya ne. To jama'a dai ana kallon yanayin da muke ciki. Kagan mutane ɗaya ga su ga fuskar mata nan da suke neman ceto ba su samu ba. Ga wannan direban zai ba wannan fa wannan man mutane ne, jinin mutane ne yake ci da wuta. Shi ne kaɗai yake ci ba wannan ba wai wani abu na motar ba, komai na motar ya ƙone. Wannan mutane ne suke ci da wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duka ga wacce ka gan su guda biyu, wannan mutum ne, ga sunan fuskokin su, wannan ga sunan mutum uku ga su suna ci da wuta. Gashi duka wannan mutane ne suke ta ci da wuta a nan kan hanyar Zariya Road. Yanzu babu wucewa, ba za a wuce a yau Kano ba, za a wuce a je Zariya ba, amma har yanzu babu wani agaji da aka kama mutane. Har yanzu babu wani agaji da aka kama mutane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ka kyauta, Allah ka tsare. Yanzu mutane gaba ɗaya kowa ya tsaya, babu yadda
wanda aka ce ka ai yanzu wanda ya rage a misali ai ba kan ba jama'a ku kalla yanda yanayin da muke ciki a wannan ƙasar. Nan al'umma ne sun tsaya saboda hanyar ba za ta wuce ba yadda za a iya wucewa. Jama'a wannan mutane ne suke ci da wuta. Hatsari ne yanzu ya faru da wata leta hais da gov a hanyar Zariya Road. Allah Ubangiji ya takaita. Har yanzu za mu sa wannan hoton yanzu idan masu ba da agajin sun gani, duk dai da mutanen sun riga sun ƙone ko don buɗe hanyar kan kuma wani abin ya zo ya faru sai zuwa kawo mutane agaji. Wajen daga nan zuwa kura babu mata ne gaba ɗaya sun ƙone kurmus. Duka wannan abin da yake ci da wuta mutane ne. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya takaita, Allah ya ba mu cikawa da imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda gobara ya kashe sa yana daga cikin shahidai, da kuma wanda ruwa ya kashe, da kuma wanda ciwon ciki ya kashe. To Allah ta'ala ya sa mu cika da imani a kowane irin yanayi mutuwa ta riske mu samu mu cika da imani. Ku danna mana alamar like kuma ku yi sharing din wannan bidiyon kuma ku mana addu'a da comment.